sauwatin tafin yara kankana da ke hangowa a 'yan kukan tarwa bayan tafin yara kankana da sauwatin gudar masu asayyaro da tsofaffi wasu na sussuka suna yau haja ta koma taro matan aure wasu na yin daka na tunkwal don neman taro matan a ƙauye na dutsen nika suna a gurrezawa masu bidar taro mata saffa a masu kiɗan duma da wasan shan tuko sun sha gwaggwaro da ɗan tsoho mai saran ice yana a cin marke don neman taro dai sa'in sai na ji bindiga aman aka ki tamkar bambaro gari ya ɗauka